maka alƙawari sai ka ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bintu, ba laifina bane al'amarin da ya faru. To idan ba laifin ka ba laifin waye ne? A sati mai zuwa cikin shirin daɗin kowa sabon salo. Sunana Balkisu. Na shiga uku ta same ni. Ya ganki? A'a bai gani ba, inna ni na bari ya gani in jawo mana salalasiya. Ni dai na fi so ta nisanta da ni. Malam Kamai, abinda nake son ka fahimta, shi sulhu a kullum alheri ne. Ai ta baka hakuri ka rinza ido ka ganin ma'aiki mai gida. Saboda bakin halinta, wallahi ya fi na baka gobara ɗin. Daɗin kowa sabon salo.